wannan tallafi da ya bana muna fata saura gwamnoninmu wanda suke jihohin arewa 19 har da abuja mu ga nasu taimakon da kuma su ma za su biyo bayan wannan kudi da shi Matawalle gwamna excellency na Zamfara ya yi mana. Allah sa ya zama shi ne hanyar budi na sauran gwamnonin masu samu su zo su tallafa mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya shi da aljanna kamar yadda shi honorable ya faɗa. Asara ne ba a zube gari a kasa gaba ɗaya kwashe shi, duk abin da aka bayar dai gwargwado ne dai, amma dai ba a iya lissafa asaran da aka yi wannan kasuwa a ce an mayar da shi 100% zai wuya. Ba fatan mu da mutum ya taimake ka da miliyan 10, inda akwai hali zai taimake ka da biliyan 10. Kuma ya ba da kasan mu lafiya, musamman jihar Zamfara da halin da muke ciki. Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawo mana dawwammamin zaman lafiya da sauran jihohi da suke da matsaloli irin wannan. Muna godiya gare shi kuma a mayar mana da sakon gaisuwar mu zuwa ga shi gwamna. Muna farin ciki a madadin kungiya na 'yan kasuwar arewacin Najeriya birnin tarayya Abuja da nake magana shugabansu. Mun yi godiya matuka kuma muna kai godiya, muna yi masa addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji yadda kuka zo lafiya Allah subhanahu ta'ala ya mayar da ku lafiya. Na amfani da yawansu waɗannan ilahirin membobinmu da suke nan gurin da shi ciyaman na wannan kasuwa shi ma ya bada sakon